Jama'a assalamu alaikum barkamu da yau kuma barkamu da saduwa a daidai wannan lokaci da zamu kawo muku labarun Kebi TV. Yau dai muna Alhamis 4 ga watan Sha'ban shekara ta 1442 Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wanda ya daidai da 18 ga watan Maris shekara ta 2021 Miladiya. Sunana Murtala Adamu Diri wanda ya fassara kuma zai karanto muku labarun a halin yanzu. A kokarin da ake na magance tsadar aure, wata kungiya mai suna Zabakarna ta fito da wasu matakai da ke da manufar kawo sassauci ga lamuran da suka shafi aure a gundumar Bani Zumbu da ke karamar hukumar mulki ta Dandi. An sanar da matakan ne a sa'ilin da kungiyar ta gudanar da taronta a Bani Zumbu, wanda sarkin Zabarmawan Kabi kuma kakakin majalisar dokoki na jiha Alhaji Ismaila Abdulmumin Kamba ya jagoranta. Kamar yadda sakamakon taron ya nuna, kudurin kudin sadaki na budurwa da kuma kayan lefi sun kama naira 200,000, yayin da bazawarar da bata taba haihuwa ba za a kashe mata naira 150,000 a matsayin kudin sadaki da lefi, inda ita kuma bazawarar da ta haihu za a kashe mata kudi naira 200,000 kacal a matsayin kudin sadaki da kuma lefi. Kada kuma sadaki ya kasa dubun nan 22 ko 23 domin kada a kure. To idan an yarda za a yanke kudin aure 200,000, an ba da shawara cewa cikin dubun nan 200,000 50 kudin sadaki ne, iya so 150,000 kuwa kudin lalura. Dama an yarda kashi na biyu shine auren bazawara. Auren bazawara shi ma an kafa shi kashi, an san akwai bazawara wadda bata haihu, tana da bambanci da uwar iya wadda bata haihu ba, ita kuma a aje mata 150,000 kai ya wuce 200,000. Kakakin majalisar ya yi kira ga al'ummar yankin da su yi biyayya ga dokokin da aka sanya domin sauƙaƙa lamuran aure.